kwana biyu kai ba ma mu ji wani ba ka san yanayin 'yan siyasa na 'yan wahala ne gaskiya mun ja masu kunne sakamakon muna masu bauta ba sa gani kina ya suke mun suna ba mu da wahala fa uwa sai ya ci uwarsa ta ranar Allah duk wanda muka yi na mana wallahi kowa ya ci uwarsa wallahi duk wanda ya faɗi Allah kai mu siyasan nan suna mana renin wawa fa sun mai da mu san me muke ba ƴaƴan su kawai suka sani ka gane sun ci irin tsarin kaji gidan kofan gidan su ma irin yane ƴaƴan su kawai suka sani ka gane sun ci sun amfani an kusan busa kawo ka gane an kusan busa kawo sai ma kai duwa makama ma yane masu ya gane bai wanda ya shigo yadda mu ne da ba wancan fa kai me yake yi a wajen kawan posta yake manna fa I don't want peace. I want problems always. kana manna zaka ci uban ka wallahi sai ka fadin kamar na postan nan wallahi yana manna kuma zaka ci uban ka wallahi Jesus! yau wannan kai Hon.Alh Shihu Isah Usman You get it? wannan aikin mu ne ku dauka wannan ku aje ku dauka Hon.Alh Shihu Isah Usman dan Tata Hon.Alh Shihu Isah Usman dan Tata adali kuma mai tausayin talakawa da na tabbata da cewa tun kafin ya fito wani maganar siyasa yake tausayin talakawansa babu shakka mun yi dacen dan majalisa mai son ci gaban talaka mu matasan Cancaga local government rayuwar mu da ta shiga halin gani amma yanzu zuwan Hon.Alh Shihu Isah Usman ya kwashe mana damuwar ina mutanen Cancaga da kewaye ranar zaɓe ku fito kwanku da kwarkwatanku ku zaɓi Shehu dan majalisa mai wakiltar Cancaga Federal Constituency. in Allah ya bashi sa'a ya kai ga wannan matakin da muke so ya kai mu matasa ba za mu ji kunya ba kuma zuciyarmu ba za a yi mutu ba ina kira ga matasa ɗan uwana na Cancaga local government da mu fito kwanmu da kwarkwata 2027 a Cancaga constituency. Shehu Isah Usman adali kuma a Cancaga mun tabbata shine zai ji kukanmu zai ji kanmu kuma ya tausaya mana saboda haka ni ma ranar zaɓe zan zaɓi Shehu ni dai zan zaɓi Hon.Alh Shihu Isah Usman dan Tata Shehu Isah Shehu shi zan zaɓa Insha Allah sai dan Tata.